لا تقول لي ديو ولا ممكن يكون على مكان كذا ممكن يأكل programs إذن ثم كداو تقول من داو لو سيام وتني نكون بس هنا كوما سبب لو سد إليها كنا ولا وان نعاني أكن كشين كنا ولا نكون على ناي سيكون معنا بتو أمن نجدن تونا بس عم نسوا يوم ما تعرفنا قصدني فلأك سنشي مدتو غاشي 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 ممكن أبقى هاتي شيء دوشي كينا نشي كشيرا أكو ما كيجي ألا سانا داو نجيريا سيكو مكا تتراني لي تكو مسي مكا تفي مكا جي مكا تونا نزونا كمان شكرا أكو إتا إذا نمكو ما أتنام رأيكا سنة عالا ويل تو تانا لغسيا نا لغسيا ودن تا ان شلو كتشين ماي بيتا لا ماي كنتا مسمو ماي بيتا لا زي ان سلو كان سلسو ني كوما ودرينا دام ابو نكمل سين سكندري سكول با تو كوما نغا دام تا سامو انا غا كما تنسيا الا نسامو دان وانا ابو تو ونن شي سين لي ابن ببن دي يندا اذا ما نغني بلا جاني وانا كرافو كوما ناي نيسا ita kuma tana matuƙar kawai mahaifiyarta saboda haka sai muka je muka sami su authority muka ce musu to gashi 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 kamar akwai lawyers da suka ba mu su UK kenan suka ce tana da dama za ta iya za mu iya separation da auren mu amma za ta iya tafiya da take so ta ce ni kuma zan yi zama a inda nake so na zauna until na kammala abinda abun akwai complication a ciki kafin shi ne ko saboda shi abun aka ce maka musamman ita a lokacin nan wato tarwata tana daga tana haskawa sosai Allah ya dauke ta tafi wani bangare iban ko a can UK din ba ta samu soyayya daga mata take daban daban su albarkacin ta ne ma na samu dan so mene wurare ajojin dina ko kuma ni alƙalin shi na ba ki bace mu ba laifin ta ba Allah ne ya kawo kaddara kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duka maguda daya shi muka shawara shi to zan miki saki daya amma ban shi kici anan ba shi na yanin din ki sai na tabbata kin so ko Najeriya lafiya kin ha da yan uwa dan kuma to shi a tattauna kuma abin da aka yi kenan to amma shi wato an samu wasu sun ba da wani gudunmuwa sai da makafin to wato kuma sai ni dai suka dauka kan cewa na sake ta saki uku to wani shi ne abin da aka yi ta yi kamuwa eh akwai baturi amma baturi ya sai bayan da faki ta taho ne muka haɗu ita kuma haɗin ita ne akan wani dalili sunan ta Sara Rock garin su shi ne Boston kuma da ita da azumi zan tafi masallaci da daddare goma ƙarshe ana ruwa saboda haka sai na same ta a city center a wani bus stop a tsaye a zaune kai a kan hanyoyi tana hango fitilar mota da ke dare ya ɗan tsaya mun je mun ta hajji sai ta tashi sai ta tsaye da ni sai na tsaya sai ta buɗe ƙofa tana buɗe ƙofa sai ta ce in ba ta gudunmawa saboda dare ya yi kuma ita ba kuwa ce daga bus sun ta zo sun zo da abokanta amma sun ɓace mata ni shi to shikenan ai abin da sauƙi ne zan yi kai kiwo zan yan sanda kuma in kai ki hotel in su gobe sai ki nemi hanya tafiya gida ta ce a'a ita dai in zan yarda in kai tana ga gidan ta kwana ya fi sauƙi saboda sai ni ce mata to me sa ta ce saboda idan magana ta je mun yan sanda to iyayen ta za su ji kuma ba ta san haka ta faru mahaifiyarin ta ba shi to shikenan na kai ta gidanmu da gari waye muka je gidan su Boston muka gaisa da mahaifiyarta ta ba ta labarin komai da komai to daga nan muka fara mahaifiyarta ta zo gidanmu wani lokaci gida na kenan ta ce ta ji labarin cewa Sara za ta bin Najeriya na ce eh gaskiya ne kuma ta ce za ku yi aure na ce eh gaskiya ne kuma za ta musulunta na ce eh gaskiya ne to na dawo Najeriya da kamar wata biyu zuwa uku sai su kuma suka muka zo aka ɗora mana aure ita da nan wata jima'a ba zan yi jima'a ba daga baki da watan ta uku sai ya zama ni na hangi akwai cutarwa a zamanta a nan Najeriya saboda yanayin zafi
لو ننسى أبو بو أكو من الله يمت سادة قاعدين.